Siyasa ba ta gaba ba. Masu saurare assalamu alaikum, sunana Nura Adam Adnur. Ni zan gabatar muku da shirin Siyasa ba ta gaba ba. bayan da jam'iyyar NDC ta rage kudin sayan fom domin baiwa matasa mata da maza da kuma masu bukata ta musamman damar shiga harkokin siyasa. Comrade Yusuf Suleiman wanda yake ɗaya daga cikin masu bukata ta musamman ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara. Haka zalika ya bayyana wasu daga cikin manufofinsa da yake fatan aiwatarwa idan al'umma suka ba shi dama, inda ya ce zai mayar da hankali wajen inganta rayuwar matasa, tallafawa masu rauni. Sunana Yusuf Suleiman Sani, a wannan tafiya har inda Allah ya bani dama zan kawo ci gaban da ba a taɓa zato ba. Zan taimaka wajen harkokin kiwon lafiya, zan taimaka wajen harkar ilimi, zan taimaka wa maza da mata wajen ba su jari domin ƙananan sana'o'i da dogaro da kai. Zan taimaka wa 'yan uwana masu bukata ta musamman wajen shigar da su cikin harkokin gwamnati da kuma taimaka musu wajen bunƙasa harkokin rayuwarsu. Adnur TV, inda gaskiya ke haskawa.